Sakon Ibrahim Lancaster ne. Muryata jarina. Masu cutar taɓin hankali ya kamata mu ba su kulawa, su ma fa halitta ne kuma bayan Allah ne. Farko Allah zan miƙa wa godiya wanda shi ke tsara mana rayuwa, cikin ikonsa sama ke zubo ruwa, idan ya so ya kashe ko ya karyawa, idan ya so ya baka lafiya, idan ya so ko sai ya warkar jinya. Allahu sarki ne maka godiya da ka bani ji da gani gana. Akwai yan uwanmu masu fama da cutar taɓin hankali babu lafiya, Allah ka ba su lafiya, ba su ma san inda za su je ba, halin da suke ciki ba su sani ba, rayuwarsu ta zamo abin tausayi, yanayi ba su gane ko ɗaya ba, zafi ko sanyi ba su sani ba, duk tsananin ruwa kansu yake zuba. Allah sarki masu cutar taɓin hankali ya kamata mu ba su kulawa, masu cutar taɓin hankali. Wasu za ka gansu zaune cikin juji babu kulawa, komai sun ka gani su ci a nan, bacci ya kama su yi shi a nan, rashin lafiya ya kama su a nan, sauki ya same su shi ke nan, waɗansu za su mutu ne a nan, babu wanda zai kula da su balle a ce ya ɗauke su a nan. Ya kamata mu masu kulawa, masu cutar taɓin hankali, su ba halitta ne kuma bayan Allah ne. Waɗansu tun suna ‘yan yara ne, waɗansu ko da girmansu ne, waɗansu kuma shaye-shaye ne, waɗansu ko an yi sirri ne. Kowa da kaddararsa ɗaya, ya kamata mutuna mutane, komai za ka yi kai don Allah ne, ya kamata mu ba su kulawa, masu cutar taɓin hankali, su ma halitta ne kuma bayan Allah ne. Sakon Ibrahim Lancaster ne.